大吉大利，万事如意。观众朋友们，大家好 ，Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh。今天的目呢，可用是能去给我头汉语简单说，你且看的题目库巴哈宾大家能不人北京。他们说卡隆姆扬州巴里姆发了达拉西姆那要大吉大利，万事如意。bikin bazara mukan ziyarci yan uwa abokai da ma iyalai domin nuna musu fatan alheri a cikin sabuwar shekara. Mukan ce大吉大利，大吉大利，大yana nufin da yawa， 吉大利wato sa'a da wadata， 大吉大利da fatan Allah ya bamu sa'a da wadata， 大吉大利。banda wannan kuma mukan ce 万事如意，万事如意。wato yana nufin da fatan komai da komai zai gudana lami lafiya. 万事 yana nufin komai da komai. 如意 wato ana nufin kamar yadda kake fata lami lafiya ko kuma yadda ya kamata. 万事如意 yana nufin komai zai gudana lami lafiya kamar yadda ku Hausawa kukan ce Allah ya sanya alheri. Da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na koyon sunanci a sauƙaƙe. Kafin mu yi salama yanzu bari mu maimaita jimloli da muka koya muku a yau. 大吉大利，万事如意。ƙarshen shirin kenan kan da yake cewa sai mu hadu a shiri na gaba. 再见。